tamban na an taka alƙalin bello kan kula shagon shashar ka kula shugabanni sama'ila ka kula wallahi bibi ka kula galadimar ta maka ta buga ka kula na da Allah ka tamban na dogon mali da kulli dogon mali ya daure ya dana daurewa ya sake daurewa ya sa jahu ya ba alwala ba sallah ba dogon mali la ilaha illallah muhammadar rasulullah ka tamban na an taka tsakanin babu mai takwasa na da kansa da shi da babu shagon yin sanda yau kuma gudu yau kuma ɗauke kafa na da Allah kowa ya ce ya shirya da abin da ta faru alƙalin bello shi ne coach gashin ya zuba idansa ya yi ɗuru yana kallon da koyin zai shiga ya yi magana na da Allah shagon shashon ga ita ya bugunna shi ma ta yake Allah gyara wallahi kun yi minti daya na dambe tsakanin wallahi da gwamnati kwasara da barkinka da shi da bahagon shagon yan sanda na nasa zaburar kai kallo a jami'ar dambe na nasa zaburar kai kallo jamus na daya yana da mota da naira 50,000 ya sha ruwa ta hanya na biyu yana da mashin ga shi nan sabuwa cikin kwaninsa da kudi naira 25,000 wallahi na da Allah ga damban na ta da hakuri minti biyu saura kowa ya baka tun zaku dambe ku dambe yace kowa ya ba shi ya baka in za ku dambe da zai fadi wannan baran nan goma na zaune wallahi ga damban nan tsakanin dogon da kwasara dogon ginga wallahi in da baka buga ba da zaka ta nasara ba a samun nasara a yanzu maharbi in bai hana bindiga ba da za a yi tutu ya fadi ba za ta halarci tutu ya fado ba dole sai ka nausa malam ya ba ta sa'a me kake jira in ka jira ko bacci ya mai sata ko wai bacci sarki Hussein ya ce ko wai bacci ya mai sata na da Allah sa'a ta riga ta gamu amma yanzu ka riga kana bacci da ka yi bacci za shi da gantama za shi da kashe duk wanda ya samu nasara ya zo ga ufiya wata mai sanyi in ji rajina wallahi ga damban na tsakanin dogon da takwasa na dogon ginga da shi da babu shagon yan sanda kun yi minti uku dare wallahi ga damban nan dogon mai takwasa na dogon ginga babu shagon yan sanda kun yi za ku yi me kake jira lokaci ya rage wallahi ne ko za su yi na sai ya kai bari tsoron shi ko sha rana sai ya gaba da mai wata rana na rasa da Allah sai ka buga a nemo suna in baka buga ba magana suna ga damban na an taka kun yi minti biyu sabon 20 tsakanin dogon mai takwasara da shida ba hagon shagon yan sanda wata kusa ku gaya musu su yi aiki ba ku gaya musu su yi aiki ba kan su ba ta sanar lokaci na raga da Allah kan su ba ta sanar lokaci an yi minti uku da rabi wani dambe wani bai nausa ba wani bai naushi wani ba muna nan a jami'ar dambe wallahi da damban nan an taka shagon amadi da shekarar zainabu ya tsare ya ce su yi dambe in za su yi dambe ko ba a nasu ya ce idan ban za ku yi dambe ga wani sai ya auna ya ce na mani da an kare wallahi kowa tsoro yake ji kowa yana ganin cewa za a kaga wani kuma yanzu ka daga an taɓa wani na faruwa ƙwanƙwamar sun zo ga damban nan an taka tsakanin dogon da takwasara kun yi minti 4 har da 15 wani bai rausu wani ba wallahi ko ta alƙalin bala na cikin gam ba sa abin da ya taka ba ga shi na yana cikin gam ba sa abin da ya taka ba wallahi tallahi shashau la ilaha illallah rago ta ci rago ya ci rago ya rage sai na ci mutane na amma da gashi nan ya zauna na ga yana buga waya ko bai zai ce ina ganin wani dogon mali ya tafi alwala ya tafi alwala dogon mali ya tafi alwala wallahi dogon mali ya tafi alwala ya tafi ga amana har yanzu ta faɗi ba amana sai amana dogon mali ya tafi alwala ba sallah ba a ɗaya da su su